saman 'yan jarida da suke wannan guri. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, yayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya al'ummar jihar Kano, za ku iya tunawa cewa kun zaɓe ni a ranar 18 ga watan Maris na 2023 a matsayin gwamnanku mai cikakken iko. Kun zaɓe ni da yawan ƙuri'u wanda ya kai 1,019,602, inda na ci zaɓe da tazarar ƙuri'u 28,897, inda abokan hamayya suka kai mu ƙara kotu a kan cewa ba su yadda da wannan amincewa da kuka yi mana kuka zaɓe mu ba. Wannan shari'a ta kai wata 6 ana yinta, kuma a yau muna sane da cewa kotun sauraron ƙararrakin wannan zaɓe na gwamna wadda ta yi kamanin watanni 6 kamar yadda na faɗa, a yau Laraba 20 ga watan Satumba 2023 ta yanke hukunci wanda take ganin shi ne ya dace. Amma kasancewarsu 'yan Adam, wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai, kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Bayan ɗaukar fiye da awowi 7 suna yanke wannan hukunci ta hanyar yanar gizo-gizo. Mun gamsu da cewa wannan hukunci nasu cike yake da kurakurai da ba za su musaltu ba. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba, don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha. Muna so mu yi amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai rage mana gwiwa ba, ko ya rage mana ƙarsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. Domin mun yi imani cewa jarrabawa ce da ɗan taƙaitaccen lokaci, don muna da yaƙini in Allah ya yadda kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Daga ƙarshe, ina ƙara gode wa al'ummar jihar Kano tare da dukkaninku 'yan jaridu wanda kuke ta ba mu goyon baya da ake ba mu a koda yaushe, da kuma irin addu'o'i da bayin Allah suke yi, maza da mata, manya da ƙanana. Muna sane da cewa tun da aka kai mu kotu, al'ummar jihar Kano suke ƙoƙari, suke addu'a ko da yaushe domin gayawa Allah irin wannan zalunci da ake mana, kuma neman cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsa. Muna gode muku kwarai da gaske, kuma ina so na yi amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cikin kiyaye da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku da gwamnati.
gwamnatinku wacce kuka zaba a jihar Kano in Allah ya yarda. Abin da yake gabanmu shine jihar Kano. Ba mu da wata jiha wacce za mu yi alfahari da ita fiye da jihar Kano. Kuma za mu yi matuƙar ƙoƙari mu ci gaba da yin ayyuka na alheri da muka bijiro su. Babu ja, babu gudu, in Allah ya yarda sai mun tabbatar da cewa abubuwan da muka yi muku alƙawari, in Allah ya yarda, ya lokacin da Allah ya bamu sai mun tabbatar da cewa mun cika shi. Musamman harka ta fannin ilimi wanda kuka ga abubuwan da muke yi, kuma za mu ci gaba da shi. Wannan yara da muka ɗauka za mu kai su ƙasashen waje, za mu ci gaba da shi nan da ‘yan sati kaɗan. In Allah yadda nake so ku zo ku taya mu murna, za mu kai waɗannan yara ƙasashen waje su yi karatu. ‘Ya’yanmu da jikokinmu wanda muke ta ƙoƙarin mu kyautata iliminsu, musamman na firamare da sakandare da makarantu na gaba da sakandare, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, sai inda ƙarfinmu ya ƙare a wannan lokaci. Haka zalika harkar kiwon lafiya wacce muka bijiro da ita, in Allah ya yarda ita ma muna nan, al’umma musamman mata da yara ƙanana su je su tabbatar da cewa in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba, za mu yi musu dukkan abin da ya kamata. Haka dukkanin fannoni wanda kuka sani ana ƙoƙari, za mu ci gaba da shi. Wannan hukunci da aka yi a yau ba ya ce wai mun bar gwamnati a yau ba. Muna da dama, muna da wasu wa’adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara insha Allah akwai wa’adi. Idan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa’adi insha Allah wanda za a je kotu ta gaba. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Ina tabbatar muku ko a gobe in Allah ya yarda majalisar jartarwa ta wannan gwamnatin Allah ya yarda wannan jiha za ta zauna, za kuma mu ci gaba da bujiro muku ayyuka kala-kala wanda zai tabbatar da cewa abubuwan da muka yi alƙawari muna cika shi in Allah ya yarda. Jama'ar Kano, ‘yan jaridu, muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya taimaki jiharmu, Allah ya ƙara wa dukkan al’umma lafiya, Allah ya ƙara mana zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.